aure, haihuwa, arziki insha Allah. Ban cika yin kwalliya ba, yau din ma na yi kwalliya ne saboda zan zo interview ne da ku. Kaka kashe min kasuwa bana, duk yan uwana ne a Kannywood. Ta girma ta tsufa, ba ta yi aure ba, ba ta so ta yi aure. Abubuwa da yawa, amma yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka fi faɗa. Wani lokaci na kan yin dariya, wani lokaci na kan yin kuka, sannan wani lokaci na kan rama. Ban sani ba. Kayan da na fi so in saka, na fi sa dogayen riguna, sannan na fi son atamfa. Kyan tafiya a dawowa wani abu haka. To yawanci ina ga kamar yar maye ta dan abin nan, amma still zaka ga cewa an ce Hadiza Gabon. Kamar Hadiza Gabon din ya fi danna duk wasu fina-finai, sunayen fina-finan da nayi. Ni mutumiyar kirki ce, definitely, and tara ce bata cika 10 ba. Dan adam dama ajizi ne, muna kuskure, muna laifi. So, and na uku, zan iya maimaita mutumiyar kirki? Akwai wata a America take sunanta Ellen DeGeneres. Tana yin programs, tana taimakawa al'umma ta hanyoyi da dama. A yi haƙuri, mawaƙa su yi haƙuri, amma ba wanda ta tsaya min a kai. Wani lokaci idan aka sa waƙa zan iya binta, amma in aka katse ta kuma ba zan iya binta ba. Wa'anda ba zan iya ce maka ga iya fina-finan da na yi ba daga wannan lokacin zuwa nan, yeah. Wanda Allah ya bani. Duk 'yan Kannywood ƙawayena ne. Wacce ce aminiyarki? Hadiza Gabon. Banda Hadiza Gabon? Hadiza Gabon. Banda ita? Hadiza Aliyu Gabon. Ko da baka yarda ba, Allah ya bashi iko ya auri mata 4. Then, me yasa zaka hana abin da Allah ya halatta? Sai dai ka yi haƙuri. Siyar da kaya ko mallaki ake cewa ko? Kan mallaki kamar shagon wurin sayar da kayan abinci haka da sauransu. Baka iya gane lokacin da kake koyan yare, kawai zuwa yake maka, sannan wasu kalmomin sai karuwa, wasu maganganun sai zuwa maka. So ba zan iya ce maka ga lokacin da na koya, amma daga lokacin da na zo, daga lokacin na fara koya har yau kuma ina koya. Babu. Wa ya fi burge ni? Ibro. Allah ya gafarta masa. Duk fina-finai na, a kullum ina cewa duk fina-finai na ina son su, saboda wani abu ne ake kawo maka sai ka karanta. Wataƙila an kawo maka guda 10 ne, sai ka zo ka karanta
kuma za ka zaɓa a cikin waɗanda ka zaɓa definitely wanda ka fi so ne. To yawancin fina-finan da na yi duk ina son su saboda na karanta labari kuma labarin ya yi min daɗi, sannan na ce ok wannan idan na yi zai yi kyau. Ya danganta da producer da casting da aka yi. Gaskiya bani da zaɓi, kawai ni abinda nake gani shine wanda aka haɗa ka da shi ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kawo musu daidai abinda suke expecting ka kawo ko fiye da haka.